Donnez-moi Caribbean 080 62 86 56 42. Daga na ku mudi meleda ciya man yalle da ninu kanwa zama za ka ba su aiki a gida kira muke to maza mata ciya mun mun yarda ba mu daukowa ba akala hawai zamani kai ka cancanta ciya mun ba mu daume gariya ba na gani akala hawai zamani kai ka cancanta ciya mun ba mu daume gariya ba kanwa zama za ka ba su aiki a gida kira muke a maza mata ciya mun mun yarda ba mu daukowa ba akala hawai zamani kai ka cancanta ciya mun ba mu daume kariya ba bare Allah sarki ubangiji kai ne fari ka dafa mini wai tuka da yo bisa tsari kai na wake akana gwanin mu dan